Kai in har ba shashi ɗaya sai na kashe mutum 10 ne kadai. Kai ai san bisa ba ga ma na kashe mutane ba. Kai goma na ba ka nuni ne kai ni ya ce in zo kai ba za ce ma ka zo ba wai kai ni kana so mu tsaya da sojojin da ba kun fiye tsiwa fa dan ka ji nan mai ruwa kaga ka ce da mu ne yaran sojoji kai waye kai mu ne yaran sojoji kai tsani mana kai a ta ba zare ka bazare ya warware na inda ke haɗe da zazzare wa zarewan zare daga allura na ce ku bani lura ni bana son ku tsara ka bar ganin kana da naira kai ka bar gadara da yau da gobe jibini ma sai ka gana tara yadda sina su sara amarya na da ƙara amiro ba suna sara ku daina yin harara ku so ku karfaɗe canji tun da ina da naira ubangiji ta fara yi ƙara mun dabara kai ku ji har ma basira fakoki na irera yadda sun yi asara kiwon muciji a ɗaki kai ku ji in ba su